Assalamu to a yau ma dai mun zo muku da wani sabon shiri wanda dai muke so mu ga mu dan faɗakar da jama'a kuma su ma su karu wannan kowa ba shi komai bane ba illa muna so mu samu inda za su yi kokari kuma su faɗa mana shika-shikan musulunci ko don kuma ku ji kuma ku amfana. Baya ce dama nake da ita ko zan samu ku dan iya faɗa yawa malam dan Allah ko zan iya sanin sunayen ku Nana U.S.M.A.N.C.Y Goma da bagi. to mun gode sosai dama tambaya nake da ita ina so dan Allah ko za ku iya faɗa min shika-shikan musulunci da kuma guda nawa ne a wannan an kin samu a inda wannan dai ba faɗa wa Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday Sunday ba ya Bari in ga wata. Ba haka ba. Idan ka ce ma shiga musulunci. Cin tsaya da Allah tsaya. January. February. ya gode sosai Allah ya saka da alkhairi